Yan uwa barkanmu da ƙara arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo na mai albarka. Idan har yau ne farin shigowanka muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, shi zai baka damar samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar dai yadda ka gani na nuna ma a title na wannan bidiyo, zan nuna ma babban sirri a WhatsApp. Saboda haka ka bi mu daga farin bidiyo har ƙarshe domin na nuna maka. To da fari dai wannan ba wani hanyar samun kuɗi a online ba ne. So kasancewan da yawa akwai wanda addunan shi suna amfani da waya, wani maman shi, wani baban shi, wani kuma ƙannen shi, wani kuma abokan shi. To he ka je ka samu akwai masu turo wani abu a group haka, barin ma kana cikin group da yawa ka ga ana turo abun da bai dace ba. To insha Allahu yau za mu muku maganin shi. Kawai ka bi mu daga farin bidiyo har ƙarshe. Domin wani kawai yana cikin tafiya yana amfani da waya ko suna ture-turen abu da wani, he ya samu akwai wani abun banza a cikin wayan. To kuma alhalin dai shi bai san da zaman abun ba, kuma bai tura abun ba, kuma bai san abun ya shiga mai ba. So yau insha Allahu za mu muku maganin shi. Sabili da ka bi mu daga farin bidiyo har ƙarshe. Yanzu dai da fari bari in je in nuna muku yadda za ka yi wa abun domin ka yi maganin shi. Shi kenan he kuma kai ka sa. Insha Allahu daga yau in dai ka ga bidiyon nan bare ƙara sauka maka a wayanka ba, he dai kai ka taɓa. To yadda za mu cire muku shi, dole he ka taɓa shi da hannunka sannan a ce abun nan ya sauka. Ba kai ba wannan abun in ka cire shi, ka cire shi kai da ya ƙara shiga ma, he ka sauke shi da hannunka ko ka taɓa. To kai tsaye dai bari mu shiga WhatsApp ɗina. Kamar yadda kake gani ga shi can, ga can wani alama. Bari mu yi back ba wannan gun ba. To ka gani ga alaman ɗan wani sanda a nan gun. Idan ka shige shi, to ga ƙasa inda aka rubuta setting. Kana shiga inda aka rubuta setting, ga na wannan strong and data nan, he ka shige shi. To ka ga shi yanzu a misali ne na mu ɗauka akwai all media. To fa kar ka manta yanzu a yadda yake, wannan ne babban matsala. A yadda yake nan kome aka turo min ta intanet, in ma abun alkhairi ne in ma abun banza ne, kawai dai zan gan shi a cikin wayana ne ba tare da ya tambayi izini na ina so ko ba na so ba. To yadda za a yi ka kare kana zuwa nan gun shine ka cire makin ɗin nan, he ka taɓa OK. Kana taɓa OK, shi kenan ga shi no media. So nan kuma ga shi nan duka all media kome yana nan, shi ma he ka cire shi kawai shi kenan insha Allahu. To yanzu idan dai har ka ga nan gun, idan dai har baka tura mutum baka taɓa shi ba, insha Allahu bai zai sauka a wayanka ba. To idan ka ji bidiyon, daɗin bidiyon nan muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, shi zai baka damar samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Sai mu sake kasancewa da ku a bidiyo na gaba.